kyauta ana neman limanci e mai walimanci ana neman kansala e ke wa kansala ji ana neman chairman e wa chairman ji ana neman governor e wa governor ana son minister e wa minister ana son shugaban kasa e wa ta shi yake baka an dauki alqur'ani alqur'ani zuba gwaye boye na najo an sa shi a cikin masayi aula da hatta masayi wucin alqur'ani zutati an dauki alqur'ani an sa a cikin masayi oh alqur'ani lada gubi tabo saligo ga wani mun ba a kashe shi ba za wanda ba zai zama gwamna ba a je a kashe shi kilo zanna citono wani kalan wale da wani kai lawun ke abuwa zane wa buje gwamna da zo bai ko kashe zanna sini ga wani yana son liman amma wani ne yace a ba wani shi ba a bashi ba a je a gama da shi a ne dan mace ne liman tawaye wuri koyo zana mala ne kai oga zai talala kai lan ke aba wani wuri na oga da su tu su kici wa da dime e baba ala da tabona wu da mu dema ga tsakanin mu da malaman mu tsakani da manyan ji mu ga ya musu abin da muka ga dama eh kai nai ina ga mafi nai gaya mata tsakaninta da mijinta e ba da yi ni yana mafi ana ga yawayi e ji makanta yana mafi nau ga yamu ta gaya masa abin da ta ga dama yana mafi nau ga ya bakin na allo ni uno ga da da ubansa e gidi na da babuyi ya gidi maganar ubansa o ga da ubiya to haka abin yake fa to gen nauyi na donare ba mu canza ba in ba yi je ba da wani to kuma sai Allah ya ki canza mana eh nai ma je ba na so ko hu je ba bai togo kuma Allah shi ya fada ba inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi am in ka ga mun canza Allah ne ya canza mana so ko maga yi ya fara da alqur'ani idan le wa je ba da yi ko ta je mu kike mu gara halayen mu ce ga ilalihi ji dan kasuwa e gidi ko ne ce wona kar ka hada mai kyau da mara kyau a cinikin ka e ji tuko na ce wala ga ku na ya na be na ke no pasi o yi wa ce ka go ba mu ne o ma kar irin kana sai da doya o ga ku ci ya zama kai gwamnati a doyar ka na kar kai gwamnati ka san gwamnati manya ne a sama kanana a kasa na to kar kai hakan kana sai da doya o ga ku ci galla ne ji ke na tefi je aga kawo ye bitin county ba wai wangi wa masa pa ku fita ko na haji ko na manzo Allah yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ka man gashana wa laysa minna to annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yayi man algusu ba ya daga cikin mu o ja annabi wanda ya ga ja algusu na mana wallahi wangi da sabe wuje ke ba guja bobo da guja na tele uppa fiji kanne wuje kawai wu so da kuma gyara halayen mu saboda ci ya li ji ga ji ya wuce ma muka gyara halayen mu idan li ji ya ji to komai zai zama daidai yan doro ga je daidai ya kulu na zamanu bihi fasadu wa hum fasadu wa ma fasada zamanu mutane suna cewa zamani ya lalace a a su ne suka lalace ba zamani ne ya lalace ta wani fata ani ku tafilo sai zaman yayi zamanya ni zamanya kenno yicho na hu yicho ta cho to ina shimu yicho ganyo mu zama masu gaskiya ini fara gaskiya a cikin maganan mu mu ne gaibo mu zama masu gaskiya ini fara gaskiya a cikin cinikin mu mu ne ya shi ya kuyi ba mu zama masu gaskiya ini fara gaskiya tsakanin mu da makotan mu tsakani da mu ya tubi mu zama masu gaskiya ini fara gaskiya tsakanin mu da almajiran mu tsakani da almajiran mu mu zama masu gaskiya ni fara gaskiya tsakanin mu da shehunan mu tsakani da shehuyi mu zama masu gaskiya ni fara gaskiya tsakanin mu da iyalan mu tsakani da imi mu zama masu gaskiya ni fara gaskiya tsakanin mu da ƴaƴan mu tsakani da giji mu zama masu gaskiya ni fara gaskiya tsakanin mu da mutanen garin tsakani da zaji ni fara gaskiya da bashi to da ka gaskiya to na ci e ti da gaskiyo ba a cewa ƙaryar gaskiyar ka ta kare sai dai a ce ƙaryar ka ta kare an taba gaya ga gaskiya wa an sha gaskiya wa an gura sai da ban kamar wa an zo yin ta ko mai nan na ce yayin da duk zamu zama masu gaskiya ba kai ga masu gaskiya ta ci da abubuwa sun gyaru eh
wallahi eh shiga ake koyar kokon ta dawa wani yazo wajen annabi wani yazo wajen annabi san da shi ba annabi Muhammad yana so ya musulunta ba ga ba kana musulunci yace ya rasulullahi ba ya rutuciye shi ko ina so in musulunta ba wannan ne musulunci amma ina yin zinubai da yawa amma zinubi ne yayi jina gaba asidu to gashi kuma ina so musulunta ba ga ba ni ne musulunci manzala yace ba komai annabi ka damu da ba hin da ba karka damu kaji damu ma amma ina so ka rike min alƙawari da amma me ya ga wannan gunshi alƙawari ne yayin da annabi ita ce gaskiya kai gaskiya gaskiya sai ya ce a wannan abu ne ne sauki a annabi dai ganna na da sauki ne da ba da annabi sai annabi ya lakana masa musulunci annabi ta musulunci dai genan gari na wayewa eh bai tuni ne sai ta fa wurin da ake shan giya eh dan babban ina sai ni ke bane sai kalama tino zai sha giya ba na fide sai ya ce a annabi annabi fa mun yi alƙawari da shi bazan yi ƙarya ba dan gaskiya ido ce daka ka dan no da ya ji wannan annabi fa ciwo mai ja alƙawari bi mun ta ni ga ila alƙawari to yanzu in na sha giyar nan to ba ni ga yan nafi na je wurin annabi wace da ba annabi yace min yaya ka sha giya annabi ce ke bai wace da ta ban ya ni ga no na sha giyan nan wani gan nafi kuma nace a ban sha ba wace zoya annabi ga annabi wuce bulu ya ma ji bulu ka ga na kare alƙawari oh eh oh ba ni ko in su mai no sai fasa eh da no yake fi da wannan ba ya tamu Allahu akbar sai ta fi wurin da ake caca ko da ba ne ta caca no ya zauna inda za a yi caca ba sai du no a caca ni no ta kaka sai ce a a ba eh yanzu ne cacan nan ba no ga cacan na ce in naje annabi ya tabbata ba ba ne ba ne cikin ga nace ban yi ba wace ga annabi ga annabi huta ai na yi ƙarya no haka ban yi su no na warware alƙawari wai ko yi me ya da wani sai fasa ba kuma cacan ya ce da wani to haka yayi a dukkan inda yake zuwa na safar Allah duka sababa tana bai ji da wani na sai dun mora a cikin keju ben da ke keju ben da dalu wani go sai tuba duka daga safar Allah fata wacce ga mai lambar shi fa bai ne kaga annabi ya bashi magani kar ina ganin maganin nan wani abu ne mai sauki kuma amma babba ne ashe to kole annabi ci da lai wace ne ne ci da ne ba ne ba wanda ba ne ba ne da sauki ne amma eh uchuku sai da kuma zama masu gaskiya sai ban da ci ne da wala fa yi ta nan yi sai da gaskiya Allah yana san masu gaskiya bala shi bai wala gaskiya yi mu guji ƙarya ila ga mani ya yi tiya bobo Allah baya san makareta sai ce wa ga mani huta abun mamaki eh mamaki zaka zo garin musulmi wa shi musulmi ba ni da jabe shi musulunci ne amma ba za ka ga musulunci ba amma ba ne musulunci ne ba amma za ka je kuma garin da ba musulmi ba ne amma wanda da shi na ji musulmi na irin kasashen waje wajen turawa eh kekin da sarai na za ka ga musulunci ba da ne tu musulunci amma kuma su ba musulmi ba amma wajen musulmi ya ya tu musulunci mace ba ba yalo to haka wani malami yace eh mamaki ya zo garin musulmi bai ga musulunci ba ya zo garin da ba musulmi ba kuma ya ga musulmi a ce wannan shi bai ji mamaki mun shi bai ji mamaki wanda shi musulmi ne wanda ta musulunci ba wanda ta ba za ta musulmi ba na eh ta musulunci ba shi ba sai aka tambaye shi ya haka a ce kiman da kake kai sha sha ci na she ya zo garin musulmi ba wanda yayi musulmi sai ga ƙarya wanda ya ci ba mana shi ko din biri a ce ba ci yo ya ga ha'inci wani ha'inci ya ci wani ji bai jiro ya ga cin amana wani amana wani ne gine ya ga rashin alƙawari wace ne alƙawari ne lokar su ne no da alƙawari wa'annan ku sune musulunci ba na ne jiga yi musulunci amma ya je wurin turawa amma wanda kin da sarai ba musulmai ba mun ji musulmi aya ya ga gaskiya mun ji gaskiya da ina da rasu ya ga alƙawari mun ji alƙawari yana da rasu ya ga amana mun ji amana yana da tsara wa'annan sune musulunci mun ji alƙawari yana da tsara mun ji ga musulunci na ne yi musulunci na dawara ba sa wasa da alƙawari eh ba ne tsoto da alƙawari ba sa wasa da gaskiya eh tsoto da emanatu gaskiya ba sa wasa da amana eh tsoto da amana na washiya dan haka wani malami yake cewa da ce wanda ce gaga wala yagurrunaka sawmun nasi wala salatuhum bilaltibasi bal zidhum bi sirqi wal amana wal hifz lil hudud wad diyana kada sallan mutunta da amaika Allahun da take da yiwo kullu sallah. Ora sallan dole wanda wangi ne juna da luba uci ciwo da amma da sallah ci ciwo ma kullun azumi.
azumin pembe na we fere galugu ke ora zo tachi we ma kullu wazi wazi na we ju pata na galugu ye ga wazi ju chi we ma kullu roni roni na we pa pata na galugu ji jo da mu ama amma har harka ta kudi ta hada ka da shi amma lamari ye we na in lamarin kudi ya hada ya hada ka da shi amma ya wa ba ku ke ba bi mu yi ba ni sai ga she ya tuci rawani wale da zo zo mai yaro ni ji mu baro ni fa ya tuci ge mu mai yanu ba ji mu ya tuci salla mai ya salla ji mu ya tuci azumi mai ya azumi ji mu ba gaskiya gaskiya da tuwa alƙawari alƙawari da biya amana amana da biya sai ha inji sai da inji boy salla sabarata amfani salla ji mu amfani donwa وويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراعون ويمنعون الماعون سلس بعضات أمفانيش ما سلس واجو أمفانيا كما قيل يا قارا كما لكين النبي ايه وما جوانو نو تشو اتسال لنا نو نبي كي تبي يغلو جا نبي و ba ruwan Allah da shi eh mai tashakwa da mai da wajin gudu ba ruwan Allah da rawanin sa eh mai tashakwa da rawanin nuna ba ruwan Allah da azumin sa eh mai tashakwa da azumin nuna ba ruwan Allah da gemin sa eh mai tashakwa da rawanin bai kwanna sai ya je kawai ga an sa shi a wuta o da bebe mun ayuwa ta no to fara ta fito da nadi moji do so da kuma gyara halayen ba ba to zali yi je ya mini yi je muka jara halin mu ya ali yaju Allah zai canza mana shoko da ban shi na da yi wa inji alƙairi ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك haka Allah yake idan kaga wani abu mai kyau ya same ka to daga Allah ne in kaga abu mummuna ya same ka daga wurin ka ne ka tuhumi kanka ajiyo wala rai ya jo daga basu kobo wala bai yin bacha la kai ne to an ga ne ya jo mimi ne wanda wuce mai to idi ya bai ci so ka ga bai wacha sau da aka mu gyara halaye to wannan ci so ko ya ga yi ila tabiya yi ji Allah gyara halaye mu su ku yau jo ya yi Allah gyara dabi'o'in mu su ka tabiya yi jo ya yi Allah gyara zaman mu su ba ku ta yi ji mu zauna ijunan mu zama na Allah da gaskiya ito ba su ko in ce da gaba ji ya ku ko su ko ne ya ga sutiya na abinda Allah kaga ya baka rabanka ne yano ai ya shi ba ya wani rabo ga dono abinda bai zo wurin ka ba rabanka bane yano ji yano bai ba wa ya raji rabo ya zani ga ga da kare qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha in ka zama sarki Allah ne ya baka in ka zama liman Allah ne ya baka in baka zama sarki ba Allah ne bai baka ba in baka zama sarki ba amma Allah ne bai baka sarauta ba sai ya ci duyo kan shi ko da ila da o da ne ya ji ci no shi ko ta baci la ya wai wa ne ya wai ya ni mam shi ko baci la ya wai ka wa da ya ci wa ya ni ban ya shi ko da sata la ya wai kawai dan haka wani ke cewa law an safan nasu lastara hal qadi wal muhami da muk da dukkan mu mun yi kan mu adalci alƙali zai je kotu ya zauna ba wanda ya zo ya kawo ƙara an ji kamar na ci da Omega ene pa tai iga jada lin chiji beti ichiji te te beti to iga yo cha da ko to a fe bu fe da la ju be to ra shu la da la kara ja lawyer ne zuwa ya karewa shi ma da ba zai samu aiki ba da mun ne gaskiya da mun ne gaskiya da mun ne da ko chakla ko la da la kare be a cha da wa zo be ba amma wannan kudin ka ci kudin wannan an baka ajiya ka cinye kaga dole akai ka kara amma idan ba sha ne kawai ribe ya ya mutsa kiye da ya wa wala ku ji ne ba je wa wa ni wo to da ba be ne ne shi shawara ne ta da ne ba wai ga ne ko eh ka sa an kashe wancan kaga dole akai ka kara o to ga la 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 u a do mu shi a da shi da zai wa ga yo ba wa ne shi kawa ga ida bo ba shi shi ba ne da yau ya fice fice shi o ga da kibida saudaka Allah gyara halaye mu wannan ya ci ya ci fati na shi kuma ta biya yuji wannan zamanan mu Allah ya maimaita mana da dukkan ne ta ci ya yi du sai du sai du sai
wanda suka shirye wannan zama su mallan Yusuf Allah ya saka musu alkhairi alai ji shirye da mallan mallan Yusuf da hikin shi ko ka ga alkhairi duk wanda suka taimaka musu duka Allah ya biya bukatu shi da makokatan shi ko ka ga alkhairi malamin mu imam ciri imam malam madihu Allah ya kara masa lafiya mallan malam ne sare jupa dai kimbata shi ko ka ga alkhairi shi ko lafiya baban mu da inda man bida shi Allah ya kara masa lafiya shi ne babai shi man bida shi ku bin lafiya wanda muka rasa a wannan wuri duka da muke zama da su duka wanda mallan ya fara duka Allah ya gafarta masa zalihi shi wannan mai nokata mai fadi mai ya balekin shi ko man gina shi ku da fara marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya zai yi ta ba na shi ku ya lafiya dukkan mu nan muna da bukatu na alkhairi Allah ya biya mana ba kai ba muna da bukatu na alkhairi shi ku goyi dukkan mu nan muna da abin da ya dame mu Allah ya mana maganin sa ba kai ran da dole ju da mu wani shi kace da ju wanda suke neman haihuwa a cikin basan mu Allah ya ba su a ci gaze shi wa kin sini ni bai waza ke na shukura taruya wanda suke da ciki mata kuma Allah ya saki su da ni ne wai na ce tun ta da makai gima da lafiya yaran mu da basan mazan aure ba mata da maza duka Allah ya ba su eh ba gida ni lafiya ya wajen ne za ki ne lafiya ya wajen ne shukura ya za albarka wanda suka samu mazan aure ko matan aure abinda za a yi na hidima Allah ya hore abinda za a yi eh hima da bani da tana yi dai ne ina ba ci bukata ya sha ni a wani shiku tarewa Najeriya mu gaba ki da Allah ka ba mu Allah ka ba mu lafiya shiku ya yi lafiya ta ke lafiya Allah ka ba mu zama lafiya shiku ya yi ta lafiya wannan damuna da za ta zo eh ne ne wani wa bai yi halo Allah ka hau damuna mai albarka shiku ya albarka ku ya yi amfanin gona da zai zo Allah ka kiyaye mu daga dukkan kwari da sauran abubuwa latina bai yi na cecunai ya goci ya yi da yana kana jibata masu jari cikin mu Allah ya musu albarka wanda suke da jari kudi a hannunsu Allah ya musu albarka zai yi da wasu ba mu shi ba mu jiya albarka wanda ba su da shi kuma Allah ya ba su zai yi da yaro shi ku tarura yaran mu Allah ya shirya mana su eh gin shi shi ku ba ke ko boro mu yi shaye shayen zamani da ake yi eh ya su ji zaman boto jenge mu jenge boro to jenge pata ko pata shi ku mutu Allah kiyaye yaran mu ku mutu shi ku cegi dukkan wanda suka zo kowa Allah ya mai da shi gida lafiya eh da pata da yayi to na to da ban ta bi shi ni to kaka ta ku ba shi kula da dole lafiya iyayen mu malaman mu yan uwan mu matan mu ƴaƴan mu da suka gabata Allah ya gafarta musu yawanci shi mai yin shi ya ji ta shukura ya bara amin wannan zabe da za a yi kuma wanda ya rage shi ma inda aka yi wannan lafiya shi ma Allah ya sa a yi lafiya zabe da ke ya ji ke na ji ta yi lafiya na shukuru da jin lafiya kuma wanda aka zaba Allah ya sa musu tausayin talkawa a zuciyarsu ne ji wa shukura da ni na shukura ta na tausayi ta da kai ne na ta da kai ne saboda haka talaka idan ne wahalar da kansa akan siyasa saboda ci sai ho yadi tu ba talaka kaje kace ne ni yo da mu a ci da uzi siyasa kaje sai an kaje kai fada saboda wani dada sau ke ti e ponan da ci ne ke da shi ba nono ya yan sa suna gida ya boye eh ji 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 be ki sa shi fitun da sare kife matan sa suna gida ya boye ya ji ji be ta se fi ba yan uwan sa ya suna gida ya boye ya ji ba ta ya ji ji be ta se fi be wa ma amma kai ka zo a baka wani abu ka je ka amma ya ba canji gina rawa to zo no ba ni tawai kai ba mu ga no ilan an kashe ko ko an ji maka shi ne shi wa da shi ila ko sani ma ba zai ba Oma joye tolo yanzu da yanzu ina shi din dila la to to tuke ya ko kuma in ya sani kila ko zuwa ma gashe ka ba zai kai ma ke kenne an yi shi ba patala kawa ne o kuwa dagwa saboda haka ya kamata ba wewe da to ya kamata talakawa su yi hankali ha go yi talaka hina kali da ti ken don da raga ji ji patala da fe boshi idan suna so a yi rigimar zabe a ga wanda san da zabe su fito da ƴaƴan su a zo wajen rigimar wa ne ki da kiwo ni eh dina Ebi la yi ku ta bari ni sawo o kaga ba sa yi eh to kai ko ta ba ne ai ai na ta da ga ji ba mai so ma ka zai gida a ga aha kaga ne je kwa to kaga so da haka mutane su gane abin da su so da shi an yi ne mai tene ne je la ka ni da ti to Allah ya maimaita mana
to su kuya yi mai lijiji ne Allah Allah mai meta mana su kuya yi lijiji ne Allah biya bukatun mu su kuma bukata ta tuji biya wannan yanayi da muke ciki na kunci alamari ne shi ya baki ai da kabe da hano Allah ya dauke mana shi su ko nake bayi kamar inda Allah ya dauke mana corona kenan su kula corona ke ya bayi ya ba ba to ba ni ma wannan ma mun koma zuwa ga Allah Allah ka dauke mana shi wannan sai ya ji bana ba su kuma bi bayi su ko nake bayi albarka annabi sallallahu alaihi wasallam albarka annabi muhammadu albarka fatiha salatul fatiha bismillahir rahmanir rahim amin ya kana budi ya kana sayyidul muttaqin سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين